Turka shi, baya ga maganganun da Baffa Hotoro ya fito yi akan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, masoya Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun fara kira ga hukumar Najeriya da ta hukunta Baffa Hotoro akan wannan maganganun da ya furta na ɓatanci akan Dahiru Usman Bauchi, da cewa gaskiya ya kamata gwamnati ta shiga wannan lamari da wuri tun kafin abu ya ta'azzare mutane su ɗau doka a hannunsu. Ta wani ɓangaren ana ganin cewa waɗannan maganganun da Baffa Hotoro ya akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai ma kamata a ce kwana a cikin gidan shi ba, inda akwai hukuma a Najeriya. Sai dai wasu suna ganin wannan abun ba tun yau bane, duba da cewa ko a shekarun baya an taɓa kama shi akan wani cin mutunci da hukumar DSS ta shawarce shi da ya fito ya bada haƙuri a ofishin na DSS. Sai dai kuma a karo na biyu wannan maganganun da Baffa Hotoro ya akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi baya ga rasuwan shi ya tarawa da masoyan Sheikh Dahiru hankali sosai. Duba da cewa wannan bawan Allah da ya rasu ya daɗe yana yi wa addinin musulunci hidima, bai kamata a fito a furta waɗannan maganganu a kansa ba. Ta wani ɓangaren fa wasu suna cewa wannan abin da Baffa Hotoro yake ramuwar gayya ne akan abin da suka yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi. Baya ga rasuwansa an samu wasu daga cikin malaman ɗarikan da ɗalibansu su ma sun fito su yi mutunci ga malamin Sheikh Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Hakan ya nuna cewa in dai za a ci gaba da tafiyar da wannan ɗabi'ar a Najeriya to ƙasar za ta rikice da wuri, kuma za a ta samu rikice-rikicen addini. Hakan zai ja matsatsalu da dama na rashin zaman lafiya tsakanin malamai da magoya bayan su. In dai za a ci gaba da fitowa ana furta irin waɗannan rashin tarbiyyar da munanan kalamai akan mamaci. Shi yasa wasu mutanen suke ganin cewa ya kamata hukuma tun da wuri ta shiga wannan lamari, ta hukunta duk wani wanda ya fito ya ɓatanci ga mamaci ko kuma wasu munanan kalamai ga bayin Allah. Hakan shine zai iya samar da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya, babu wani faɗan ƙabilanci ko kuma faɗan addini. Amma muddin aka ci gaba tafiyar da wannan abun a haka to za a ci gaba da samun matsantsalu sosai a Najeriya. To da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon, kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV, ku daure ku danna mana subscribing, ana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.